yana burge yari wallahi gidan sa Allah yake na gaya ma barke dai na gaya ma za mu za ka gani kuma za ta tsanni ba ne ba ma ka jin kira ta ma Allah ne aikin hobji abin da yake faruwa ba wai ka burge yarinyar ba ni wannan kayan da ka saka kaki nan dan gaba akwai bare ka gane ka daina mun abin nan ka daina mun abin nan Allah yarinyar nan ina so in burge ta amma kana mun ba na son ina wannan abin nan Allah kawai da ɓaci rana amma na gaya ma ne nan dan gaba akwai barikin sojoji ba to kai yanzu ban yi kama da shi bane ni ba na san ka dai cike da bai na san ka cike da bai amma dai mu ba a hankali ko mu sauya layi ga gidan sai ina an gwan zan je kira ta amma layi ba za mu je ala kira za ga Shut up da Allah rufe mun bakin ka. Waye kika sa kayan soja ne kai?